ya asalin isa da girma annabi da kai ka zarce duka girma kai nake ta yin nema ya asalin isa da girma annabi da kai ka zarce duka girma kai nake ta yin nema ya Mahmud san ka ne ruhina ya tabbacin tunanina to na san da ni ka saka ni cikin kaunar ka ya masoyina dirhana ni san wani san ka da san ka rasuluni nake kwana na yi tawassuli da tsantsar kaunar ka kasa ba zan jiya ce ba ya Allah salatu ka karawa Mahmud mai gidan girma wanda da shi na rayu tun farko rai da jikin mu shi muke nema da ahalin gidansa har ma da sahabbai kunji masu alfarma ta da jinin batulu wato shirfa'u jinin su ban kira baba rabbi kasa da girgijen samun sufiyan mu shehu tijjani har ma mai gidan masoya da yabo barhama ga wasu zamani dole a so ka shehu dan ka so annabi babu duna kaulani duk mai san ka za mu so ai makiyin ka ba zai yi in yi raba ba ya asalin isa da girma annabi da kai ka zarce duka girma kai nake ta yin nema ka abban mu bar baba ga amini ilahu jalla maulana in yas da sayyidi sakatare mai yabo ga manzona dini sharu a ƙara min nagode abadan kuna yi min rana kaji uban nasu silar alkairan da ba zai yi in yi kirga ba ni wallahi shugaba san ka nake mai kyandiri da kin tsayawa na riki san ka da'iman yarda da ni Mahmud karamin baiwa sirrin rabba arzikin bayi annaba kai kake yi wa kowa zan yi ban kasidi mai kyan nasabar da sanin ta ba halittu ba gani gurin ka zan yi begen ka imamu na kai da ce da ni yayi in ka so na rabbi ya so kai ne asalin isa silar bayi na hajini da jijiya rai da jikin mu da kai kaɗai suke koyi wanda ka so ya so ka tabbas abadan ba zai kwatanta shirme ba ya asalin isa da girma annabi da kai ka zarce duka girma kai nake ta yin nema mai kyawo da kwarjini mai abuwa mai tausayi masoyina mai karfi uban sadaukai kai ne ka kifar da su ma'aikina tare kuje shirin su ka tsai da ginin Allah guda makakina mai fatali da jarumai koro kana da fankamar sa bai kai ba dan faɗi nasabar abin so mai kyau da faɗinsa ya wuce fili wanda ya faru ba sani ba ilimi makiyinsa ya zama kwali shine Mustafa Muhammad bin Abdullahi bayyanar hali dan Abdul Mutallibi bin Hashim kujira ba zan tsaya nan ba dan Abdul Munafishi ko da ne a gurin Kusai mai girma shi kuma dan Kilabi shi ne faki muku duba girma mana girma dan Marrata ne fa dan Kabi fa shi ne dan Lu'ayyi mai girma shi kuma sai mu ce da shi dan Galib bin Fihir farin duba ya asalin isa da girma annabi da kai ka zarce duka girma kai nake ta yin nema dan jikar kuma ta dan Maliki bin Nadarin fa ne masoyina shi kuma dan Kinana ta daga ku ne mata kun ji tsarkakar suna ai shi dan mudirkatan ne fa ku duba ko cikin zubin suna dan Ilyasa ne fa dan Mudara shi kuma dan Nazari ba wai ba shi kuma dan Mu'addi ne dan Adna da kadai ta kada cikon hali ai nasabarsa ta tike gun Isma'ila shugaban mu fil kauri shi kuma dan Kalilu Rabbani mai girma a karaban hali annaba ka kure kwakwalan masana su sane ka kai ba zai dau ba kar ku manta umminsa Aminatu bintu Wahabin ita ma dan Abdul Munafi dan Zuhurata kunji mutuntaka ta alfarma shi kuma dan Kilabi shine faki muku duba girma mai girma shi kakan mujittaba ne na biyar asalan ba za ni manta ba ya asalin isa da girma annabi da kai ka zarce duka girma kai nake ta yin nema ai a tuna ka yafi karfin wancan kowa na ko na ce haka mai auna ka dan tsiya ne abadan mu kira shi ma kawai banza dole abi ka arifin lahi a barka a lahira a sha gauza shi duka sana so ka dan san kafa ko da rai ba zai yi motsi ba na haka ba na san ka mai tsinka jini ya ta farfasa da hanjina annabi taimaka ka amsa ka kira ni Madina gun ka maulana in na tsaya ina kirari a gaban ka na suma ya masoyina dan shokin ganin ka maula ya ne ta ragi da kai ina tuba
annaba kar ka kyala rai ko ko jiki ya jiga ta ƙara min gata sana rabauta dan kaɗai ta da ka hana na tsare ta ya matsira ta mai tsarkin tsatso tsayayye ka tsaya mini kar ka sa amin rata burina na ɗan fare ne a cikin ka ba cikin halittu ba ya asalin isa da girma annaba da kai ka zarce daga girma kai da ke ta yin nema na rantse da kai na gane abadan kai ne cikin rubutuna ni ka kira ni ko da yaushe ni dai na ziyarci gunka maulana ba nutsuwa gare ni wallahi da kai na fake aya masoyina burina kasa da ni yarda da ni ban bar zubar hawaye ba mai abuwa kamar ka mora ya baka ki karɓi masu roƙo ba kar na sakwarkwace ma'aiki wallahi da kai na rayu ba wai ba yaya zan yi shugaba du da ido na bai ta kai ta sabo ba ai afuwar ka ta rufe komai in ka nufa ba zan takaici ba dan Usman dan Ali dan matsayin ka kula na annabin tsira dan Umar da Sayyidina As-Siddiq sahabu masu gyara nayi riko da Sayyida Az-Zahra Batul na Mansura dan sarkin tsatsan sharifai ka kula da baitukan ina tuba ya asalin isa da girma annabi da kai ka zarce daga girma kai da ke ta yin nema ba dan ni ba ko halina ko aiki na amin ina tuba yau na durƙusa ina kuka ba zan bar zubar hawaye ba dan kudurar ilahu karba min sani na ganka ya farin duba annaba ka sani ina san ka da san da ba zai yi in kwatanta ba da ƙara shirya rai har da jikinmu da zuciyar mu ya haji na shiga tsangayar tsayayyun mabiya tsarin kaɗa hazur tudi dan tsarin tsaron Allah wanda ya tsarkake ka Mahamudu sana mace akan ka mola ya tsaya min da'iman ina tuba nan ne zan tsaya da baki na ruhi na ba zai takaita ba na ma'aiki yahuza ne mai kaunar shurfa uba da wasa ba rabbi ka tabbatar da ni dan mahmudu ba zan nufin halittu ba dan abban hasan sharifi makiyinsa ba zai kamar mutane ba ya asalin isa da girma annabi da kai ka zarce duka girma kai nake ta yin nema